Sojojin Rasha da na ƙasar Mali sun janye daga birnin Kidal kamar yadda kuke gani. Rundunar sojojin hayar Rasha da ke aiki a Afirka mai alaƙa da ma'aikatar tsaro ta Rasha ta janye daga birnin Kidal da ke ƙasar Mali tare da sojojin ƙasar bayan shafe kwanaki biyu suna yaƙi a ƙasar da ƙungiyar Al-Qaida da kuma ƙungiyar 'yan ta'adda ta ƙasar, kamar yadda rundunar ta wallafa a shafinta na Telegram a ranar Litinin 27 ga watan Afrilu. Bisa matakin haɗin gwiwa da shugabannin Mali suka ɗauka, jami'an rundunar ta Afirka da ke Kidal sun fice daga birnin tare da jami'an rundunar sojojin Mali. Sojojin da suka jikkata tare da manyan motocin yaƙi ne suka fara ficewa. Sojoji za su ci gaba da ayyukansu har yanzu ana zaman ɗarɗar a ƙasar Mali, in ji ƙungiyar. Haka zalika rahotannin ficewar sojojin daga birnin sun soma fitowa ne da yammacin jiya Lahadi a wasu shafukan Telegram masu yada bayanai kan ayyukan sojojin haya na ƙasar Rasha a Afirka. Wani sanannen shafi da ke wallafa labarai game da yaƙi da ayyukan sojin ya wallafa abin da ya ce bidiyo ne na yadda mayakan ta'addanci ke kai kawo a sansanin rundunar Afirka da ke Kidal, da kuma wasu bidiyo na abin da ya ce yadda rundunar ke barin sansanin ne. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.